Jama'a salamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan da kuke gani da bindigogi guda biyu a hannunsa dan fashi da makami ne. Allah ubangiji madaukakin sarki ba mu na sa'a. 'Yan sandanmu na Operation Puff Ada wato kankace kobo a karkashin jagorancin DPO na Sabon Gari wato CSP Manir Madugu, Allah ya taimake mu muka kama shi bayan wato sun fito da yunkurin yin fashi da waɗannan makamai da koga a hannunsa, amma dai gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Emeka John. Na? Emeka John. Shekarunka nawa? 24. A ina kake da zama? A Sabon Gari. To ba mu labarin wannan bindigogin da muka ga guda biyu a hannunka, me ake da su? Wani shago muka je ne, a sai yani ya ce a cikin shago na ana sai da ana yi POS, shi ne muka je za mu wasu kudin gurin. Ban gane za ku amso ba. Shi ne muka je za mu feshi a gurin za mu wasu kudin da gurin din. Wani irin amsan kuɗi za ku yi? Kudi ne gani yake da shi, za mu je mu ansa kudin ne. Ku amsa ko ku kwata? Mu kwata. Ko ku yi masa fashi? Mu masa fashi. To dama kai dan fashi ne? To ba mu labarin ya aka kai da kuka shirya wannan fashin? Yana sunan shi Ezekiel, Beribi ne, sai kuma wani yaro kuma Abba, wancan Hausa ne, Bahaushe ne. Dama ko sati biyu ban kai ba na fito daga wannan kurkuku kes na rigima, wani aka min wata shida ba tara. Ji na fita da shi na je gurin mata na zama yana da yaya guda biyu na zama da ita. Shekaran jiya ne dawo sai ne hadu da yaran dama yaran a wacce zama ne yi a gurin dutse na wata shida na hadu da shi na ya ma na gan shi a gurin, amma ba san kesin ne ya kawo shi ba. Matar taka ina take, a wani gari take? A Benin take, amma ta dawo gari, ta dawo jiya, a shi tana kan mota jiya ban sani ba. To yanzu dai gashi an kama ka, ya kake ji a ranka? Ni da gawa ni da gawa mu duk ɗaya ne. Na? Da na babban kuskure ne a rayuwata, ina ji ni da gawa duk ɗaya ne. Babban kuskure kai? A rayuwata. To yanzu kana da wani regret ne a wannan abu? Ina da regret sosai ba. To yanzu me kake so a yi maka? Gaskiya wannan halin ni na jaza kenan. Na? Wannan halin ni na jaza kenan, ban gaji cikin da shi ne ba san abin da zan yi cewa. Da me kake sha na shaye-shaye? Shaye-shaye? Duk ba wai giya ba ne, abu ne nake sha. Na? Duk ba wai giya ba, giya kuma fami ne, irin palm wine nan shi nake sha. To kamar yadda kuka gani, gashi daidai yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda za a fara da bincike. Wanda yanzu haka abokanan nasa ma da suke aika-aika, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya ba da umarnin duk inda suke a kamo su, wadda zara an kamo su za a hada da shi a gudanar da bincike a gurfanar da su a gaban kotu. Allah ya kare mu daga sharrinsu.